wato akwai wani ogana a Senegal ya zo na mishi yan dabaru. Wata kuka ce a Asiya to kukar ta ɗaya gushe ka. Almorin je tanyatar da ni na ɗebo gumin kadangaru. Shi ne na biyo ta Habasha na ɗebi kitsan tafin kafa. Garin sauri har na yi tuntube ka san tafiyar gajima. Yanzu nan dina zogi yake shi yasa ka ga ya sana a harkokin ya cikin gidan ya fama da yawan Nemo ka zaɓenmu ne ya zo ga jama'a kuma sun yaba da ni. Burina ni kawai a magance magauta 'yan gunaguni. ai aikin nan naka ba wuya in har ka bullo da magana. Mu duba kasar mu ga me take faɗa ka san aiki sai da bincike. Kaga nan taron rantsar da kai ake nan kuma 'yan sanda suna tsaye. Kai wato akwai wani gaska mai rabon kuɗi dan kai wasa zai gama da kai. Boka yanzu yaya za a yi ni fa kujeran nan ina matsayi. Mahaɗin ne mai wuya ana son bishiya wacce ba ta yi hure. Sai an laifi ƙahon budiddigi ko hantsar jan lafiyar kare. Dole da kaina za na je Masar in samo masu a tattare. Tafiyar fa akwai kashe kuɗi za ka aje mun su a dunkule. Da na so in aika aljani ko ya kai gyaran fuka wuni. Jam'i jamboka da kyan gari aikin naku akwai bakar wuya. Ai da zuma na bar kaina a nan yana karbar baki ne ina waje. Boka Allah ya taimaka ran da na shirya za na zo a yi. Ran da na shirya za na zo a yi. Assalamu alaikum. Ke tsaya mu bai mana sallama anan kar da kisa auta ya bigi. Ya ki maso nan marmaso ta nan kar ki tsaya can inna ta yi bai bana so ki fasa ki shawo ya yawa. War Allah me ke tafe da ke kin yi zugum tamkar hawaii. Miki baturiya to za ki kawo shinkafa tiya bakwai gobe a dan girka wa aljanu. Elan manja ta kai ke da jajayen zakaru guda biyar. Ki zo da jakar mage ta dunkule don ba sa cin kaji zabuwa. Aboka hanya zan iya wannan aikin zai yi min wuya. To na ga amaliyar doguwa faraki wasa ta shigo da fitike. To yanzu ki ban naira 6,000 a rungumi aikin na ki garaga. Boka yau kan ba 6,000 amma ina koma za a lalima. 3,000 kan ai za a samu ba za a rasa su cikin jakar ki ba. Boka yanzu abin kwaye wuya al'amuran duka sai a hankali. 2,000 kan yau za ki bani su ba sai kin koma gidan ki ba. Boka da ce na yi shiri don wannan fa ba za a je mu ba. Zane ki aje musu ko jaka 3 kin san jinnu da cingulli zuwa. Boka kaga kudin a caba ne yayi mini saura 500. Aje ta anan duk bani su ta nan ai aikin ba za a bar shi. Kuma ki kokarta ko zannuwanki ne in kika kawo za mu taimaka. Lallai za mu taimaka. Ki kawo za mu taimaka. Wai yaya gidan na ga dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wani na ka kayo ba. Dalile na Ai wannan aikin mata ne ban je ka taya ni mu yau ba. to annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba dan ni aikin samun lada ban dauke shi abun wasa ba.